A so da yawa za ka ga mutane idan wani ya musu wani abu ko kuma wani ya zage su ko kuma wani ya musu abin da ba su so, sai ka ga nan da nan sun yi fushi. Ko kuma kamar a ce a nan Instagram wani ya gaya maka magana a comment section ko kuma ya yi wani abu da ta sosa maka zuciya, sai ka ga kawai an tashi cikin fushi, an tashi cikin haushi. To yau na zo in gaya muku cewa ba dole ba ne mu ɓata rai idan wani ya zage mu. Ba dole ba ne hankalinmu ya tashi idan wani ya yi mana wani abu. Wallahi ba dole ba ne. Saboda idan mutum ya zage ka, ka zo kuma ka tada hankalinka kai hushi, to kaman ka bashi girma ne, ka bashi control ne over your emotions, ka mai da shi sarkin jikinka. Ban san ya zan faɗi wannan da Hausa ba, amma ka bashi control ɗin rayuwarka ne, kaman ka bashi control ɗin emotion ɗinka ne. Ina son mutane su gane wannan cewa idan wani ya kira ka ya zage ka ya ce maka uwaka, ba ana nufin dole ne sai ranka ya ɓaci ba. Idan wani ya yi maka abin da yake so don ranka ya ɓaci, kai kuma sai kada ka ɓata ranka. Saboda idan ka ɓata ranka, ka bari shi yayi nasara a kanka kenan, yayi winning game ɗin kenan, saboda kaman game ne. So next time abin da nake so mu yi shine, idan mutum ya maka abin ɓacin rai, kuma ka lura cewa ɓacin ran nan so yake ɓata maka rai, wani ya kira ka ya zage ka ya ce maka uwaka ko ubanka ko ya ce maka wani abu, me ya kamata mu yi? Saboda kada mutumin nan ya yi nasara a kanmu, sai kai choosing kada ranka ya ɓaci, kai kuma sai ka ja da baya, sai ka sha mishi ido. Saboda a lokuta da yawa idan kuka lura shine duk wanda ya zage ku ko duk wanda ya muku abu ba daidai ba, ba wai kai bane, shine. It's not about you, it's about him. Ina so mu karbi nasarar mu karbi sarauta emotions mu. Take your power back. Mu babbacin rai a lokacin da muke ganin mutane suna son su bata mana rai. Mu babbacin rai a lokacin da ko wani ya zage mu ko kuma ya faɗi mana bakan magana. Mu zauna mu yi tunani me muke so mu maida da shi. Kana iya maida alheri, kana iya yin banza, ko kuma kana iya zama ka yi tunani ka bai da ansa daidai da abin da ya faɗi. Ba wai dole bane in ya zage ka dole ne ka zage shi. Wallahi, we are giving power over to these people. Stop giving people power over your emotions. Ban san ya zan faɗe shi da Hausa ba. Allah ya sa an gane. Na gode.